تذكرون وكم من قرية هلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين الله أكبر الله أكبر غلاديما منا ادوا منا غوديا الله يساك على الخير الله يكار العافية Allah mai baiwa idan yana karatu sai ka ji karatun da a shekaru 20 baya da suka wuce yanzu ma idan ya zo yana yi sai ka ji muryan ka kasa bambantawa da yake baiwa ne daga Allah kuma littafi ne na Ubangiji ake karantawa Allah ya kara albarka Allah ya kyakkyawan sakayya jama'a Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wannan taro yana da farin tare kwarai da gaske Allah ya mana baiwa ya ba mu shugaba wanda abun koyi ne gare mu bisa ga kyawawan dabi'u da Allah ya mishi ba wani bane baban mu Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Allah ya sheda da duk wanda suke zauna a nan wurin ya iso wannan wurin tun kafin karfe 10 ya iso yana tare da mu ana don haka da wannan ina mai farin cikin gabatar da shugaban mu baban mu jagoran wannan tafiya فضيلة الشيخ محمد ثاني يحيى جنجر أكرمكم الله بركة إسوع الله أكبر الله الله يكار العافية الله يكار كرفن جيكي الله يكار مكا كاريا دمتي مكانك حروا يوئنا فرين شكين غبات الدا متي مكين شو غبو مجلس مالمين كسا نبيو كمسائين كسا بابا متاسا wanda Allah ya masa baiwa da yawa amma bazan ce komai ba akarbakumullahu barka da isowa Allahu akbar Allah ya ba malam fiqihu in malam na bayanai na hukunce hukunce malam akwai dadi Allah ya kara lafiya mutanen Sokoto dai addu'an ku da kuke ta yi Allah ya karba to Allah ya saka da alkhairi har wa yau ina farin cikin gabatar da shugaban gudanarwa na wannan kungiya mai albarka kuma wali na nan garin Jos a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi akramakumullahu barka da isowa kuma shine chairman wato na wannan zama wanda muke ciki yau amma an jima kadan insha Allah za a ji kuma za a gani har wa ina farin cikin gabatar da mataimakin sa na biyu Dr. Muhammad Sani Sagir wanda yake sanannen malami ne lecturer a jami'ar Danfodiyo dake Sokoto kuma ya iso gashi har ya tashi Allah ya kara albarka ina farin cikin gabatar da sakataren majalisar malamai na wannan kungiya mai albarka dattijo baban mubarisa Aliyu Hassan Sange wanda da ganin sa ka san ana cikin aiki ne aka taho Allah ya kara albarka Allah ya kara imani jama'a I sit agaji muna tare da shugaban mu director general wanda yana wannan gari kusan na san tun shekarun jiya domin ya ga wannan aiki shirye-shirye da ake ya tafi kuma ba yau ya saba haka ba wannan dabi'a ne nashi duk inda zai aikin alkhairi yana kokari ya ga cewa an yi abun da ya kamata tun kafin lokacin na shirye-shirye ya iso yana tare da mu Alhaji Muhammad Isa Waziri Gombe Allah ya kara albarka wannan bawan Allah an dade ana gogormaya kuma Allah ya yi kariya kware Allah ya kara karewa har wa ina farin cikin gabatar da mataimakin sa Deputy Director National Alhaji Ibrahim Shuaibu wanda shi ma da shi muke tafafu cikin wannan ayyukan ina jin ma wata kila yana cikin waɗansu ayyukan a yanzu to da fatan Allah ya kyakkyawan sakayya yana nan go Allahu akbar to duk yanayin aiki ne ayi hakuri koda ba ganshi a gaba gaba ba
haka din ma dai wani aikin ne ake gudanarwa Allah ya saka da alkhairi haka ma shi ma sakataren majalisar agaji ta kasa malam muhammad muhammad shi ma muna farin cikin gabatar da shi Allah ya kyakkyawan sakayya ina farin cikin sanar da wannan taro dimbin shugabanninmu na maluma na wannan kungiya mai albarka waɗanda suka taho daga wurare daban-daban kuma sun iso muna tare da su kama daga shugaban majalisar malamai ta wannan jiha da muke gudanar da wannan aiki malaminmu babanmu Dr. Hassan Abubakar Dukko ya riga ya iso tuni kuma yana tare da mu a wannan wuri akramakum Allah barka da isowa muna malam barka da isowa muna maraba da zuwan shugaban majalisar malamai na Bauchi Sheikh Salihu Suleiman Ningi akramakum Allah malam yace Allah ya maka baiwa kana da shekaru amma ba a ganewa a fuska Allah ya kara albarka sannan ina farin cikin gabatar da shugaban majalisar malamai na jihar Gombe waɗanda suke makwabta ne da jihar Bauchi malam Hamza Adam Gombe akramakum Allah barka da isowa haka ma shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto malam Abubakar Mabera ina farin cikin gabatar da shi akramakum Allah barka da isowa shugaban majalisar malamai na Yobe a Sheikh Harun shi ma ya riga ya iso tare da malam Adamu Bade akramakum Allah barka da isowa ga shugaban majalisar malamai na jihar Kogi ya iso sarki ne na wani abu dai haka nake ji ana fadi to Allah ya sanya alkhairi amma bana adawa akwai kuma shugaban majalisar malamai na Inugu muna maka barka da isowa ga kuma na jamhuriyar Niger akramakum Allah barka da isowa ga jihar Kebbi malam Abdulrahman Isa Jega wanda ya tabbatar da sarautar malam Yahuza na Galadima akramakum Allah barka da isowa ga shi ne yana tare da mu ga malam Muhammad Musa shugaban majalisar malamai na jihar Borno shi ma ya iso muna tare akramakum Allah barka da isowa ga jihar Taraba Dr. Muhammad Sani Jalingo shi ma ya iso yana tare da mu akramakum Allah barka da isowa sannan ga shugaban majalisar malamai Sheikh Muhammad Sambari Jauna jihar Neja shi ma ya iso yana tare da mu ga Shatiman Borno mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Gombe shi ma ya iso yana tare da mu ga kuma magabata wanda Allah ya musu baiwa da shekaru a 100 su maka dan ne babu ba wani bane ko bance ko bi ba ma har ya amsa Hafiz Kudama Aliyu Abdulwahabi akramakum Allah annan bawa Allah duk sanda aka ambace shi sai a tuna da Sheikh almarhum Allah ya kara albarka ina farin cikin sanarwa wannan taro bawan Allah nan wanda duk shekaran duniya matukar ba larura ba da shi ake gudanar da irin wannan aiki ba wani bane shine Dr. Abdulrahman Lawal wanda shugaba ne na council na ulama na biyu kuma murshid ne na jama'atu nasir islam kuma lecturer ne a wannan jami'a ta jihar Jos wannan bawan Allah kuma shedu ne duk irin wannan taro da shi muke yi Allah ya saka da alkhairi tare da shi akwai Sheikh Aminu Sadis wanda shi ma murshid ne na jama'atu nasir islam gashi nan da tijo Allah ya saka da alkhairi na member ne kuma na ulama council ga kuma Sheikh Ibrahim Kakaye wanda duk sanda muka ambaci Dr. Abdulrahman to kusan mata da suke zuwa akramakum Allah barka da isowa ga kuma babban bako shi ma kuma har wayo member ne na ulama council shi Sheikh Ibrahim Kakaye muna fatan Allah ya kyakkyawan sakayya ina farin cikin gabatar da Lieutenant Colonel UG Garka imam ne daga barikin soja na jihar Bauchi wanda ya iso tuni yana tare da mu tsayuwar soja daban take Allah ya kara lafiya Allah ya kara albarka musamman gashi an karantu karantuwa irin na addini da yake imam ne tsayuwar ma kamar irin na sallah eh dama ana ce a daidaita sahu to tsayuwar chip ya rage ya kabbara ne kawai Allah ya saka da alkhairi ina farin cikin gabatar da Honorable Kadi Muhammad Adam Farin Kasa retire ne alkali mai albarka
ya bar kyakkyawan tarihi za a jima ana tunawa da shi duk wanda ya aike mai kyau kuma haka ne Allah ya kyakkyawan sakayya baya ga haka ina farin cikin sanar da wannan taro coordinatorcin mu na shirye wannan seminar daga san Qur'ani wanda suke rike da wannan ofisoshin tunis riga sun iso kuma suna da yawa lokaci ba zai ban dama na iya ambatawa ba ayi hakuri da wannan ina muku maraba amma bazan tsaya ba sai na ambaci wadansu bayin Allah wanda ya kama lalle na ambata ciki akwai babban limamin mu na wannan gari na Laranto wanda na san dai a yanzu ya haura shekaru 100 da wani abu kuma Allah ya mushi baiwa ya iso da kafan shi ya taho nan yazo muna kallo ya gaisa da fadilatu sheikh kuma yazo ya zauna a kujera shine Imam Sa'idu akramakumullahu barka da iso kuma hafizi ne na alqur'ani ni dai ina jin tun ba haife ni bai haddace alqur'ani akramakumullahu ya jima da wannan hadda Allah ya kyakkyawan sakayya kuma har yanzu idan yana tilawa kace yana kallon alqur'ani ne Allah ya mishi wannan baiwa kuma yakan yi karatu ya duba baki babu gilashi a idon shi Allah ya kara albarka Allah ya kyakkyawan sakayya jama'a alarammomi kuna da albarka Allah ya daga darajar ku ina muku maraba da isowa ɗan agaji ko ban ambata ba Allah shine zai biya ku aikin da kuke yi masu watsa mana labarai da kuke dauke dauke amma na alkhairi muna yaba muku kuma muna ƙara muku addu'a ku ci gaba da daukan wannan ayyuka na alkhairi kuna watsawa da su mutanen net da sauransu ku watsa alkhairi Allah shine zai biya ku Allah ya kyakkyawan sakayya a wannan wuri akwai majalisa ta sekretarori na wannan kungiya tun daga admin da mataimakan sa Alhaji Idris Malwa ga su Malam Mas'udu Tulu dan masani waɗannan bayin Allah duka suna ba mu haɗin kai kan wannan office da ayyuka na kungiya wanda dama office nasu ne da mu Allah ya muku kyakkyawan sakayya Allah ya ƙara albarka muna maraba da zuwan shugaban gudanarwa na jihar Kano Alhaji Labaran mai Kano Jega ai mun hakuri fa nayi babban mantuwa jama'a ya feni abinda yasa nace nayi babban mantuwa wata rana mun tafi wani gaisuwa na sallah a gaban mai martaba sarkin lafiya da aka gama gabatar da jama'a sai yaje a ce wani sakatare wani shugaba sai ce ah ku izala ba ku da ma'aji ne sai muka ce ah ranka shi dade mun yi mantuwa ga ma'aji yace to ai shine uban tafiya da haka Hafiz Bala Yusuf Hafiz Bala Yusuf ma'aji kai hakuri da ba su kara ganin ka nayi babban mantuwa Allah ya saka da alkhairi to sai muka ga lalle haka ne domin baiwa ne Allah yake yi wa wannan masu officeshin in ba mutum amintacce mai amana ba babu mai iya rike wannan officeshin wata na ashege yake fadi a nan wurin yace idan yau muka ce professor Hafiz Bala Yusuf akan wannan officeshin yace an yi daidai ko ba yi daidai ba muka ce an yi daidai yace domin akwai professorshi da yawa da ake da su da amanan gidan shi ma bai iya rikewa ba ballanta na kuma na al'umma baki daya shekara nawa yake rike da wannan officeshin kuma Allah ya albarka abubuwa na tafiya don haka wannan abun ayaba ne Allah ya saka da alkhairi jama'a kun san dan adam ajizi ne alkamalu lillah wani abu wanda Allah ya tunatar da mu mun iya fadi wanda kuma ba mu iya tunawa ba amana afuwa dukkan mahalarta wannan taro muna muku maraba yadda aka zo lafiya Allah ya sa ai wannan taro lafiya a tashi lafiya kuma Allah ya koma da kowa gidansa lafiya a yanzu agenda mu ta gaba shine welcome address by the national coordinator Al-Hafiz Aminu Yusuf Nuhu ina farin cikin gayyatan babban jami'i na lura da wannan ofishi na tsare-tsaren gudanar da wannan taron bita Hafiz Aminu Yusuf domin yazo ya ƙara maraba da jama'a da gabatar da waɗansu jawabai muhimmai Allah ya bada nasara akramakumullah bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أمو مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya rayar da mu ya kawo wannan rana ta 23 ga watan Sha'ban hijirar fiyayyen halitta annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama shekaru 1438 daidai da 19 ga watan 5 watan Mai 2017 a wannan munasaba na taron karawa juna ilimi da sani wanda hadaddiyar kungiyar jama'ati zalatul bid'a wa iqamatus sunna ta kasa da kasa wacce margayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa Allah ya masa rahama karkashin jagorancin khalifan malam na farko fadilatu Sheikh Muhammad Athani Hajingir muna roka masa Allah ya kara masa imani ya kara masa taimako kada Allah ya bashi da wayansa ko dabararsa Allah ya taimake shi ya taimaki mataimakansa ya musu jagora Allah ya ƙara ba mu ikon ya musu da'a yadda Allah yake so yadda da shi shugaban gudanarwa da majalisarsa da kuma director agaji da majalisarsa Allah ya musu taimako baki daya da sauran jagorori na jihohi da ƙananan hukumomi da rassa da daidaikun mu baki daya Allah ya saka kowa da alkhairi ƴan uwa musulmi kamar yadda muka sani wannan kungiya ta jama'ati zalatul bid'a wa iqamatus sunna karkashin cibiyar ilimi da ilmantarwa ta wannan kungiya tana gabatar da wannan taro a kowace shekara kuma tun lokacin da aka fara wannan taro na karawa juna ilimi ba taba daga kafa ba a duk shekarun nan a jere Allah yana bada iko a gabatar da wannan aiki kuma muna ƙara godiya ta musamman ga manya-manyan bakin mu da muka gayyata waɗanda Allah ya bawa iko suka halarci wannan fili muna muku maraba da zuwa Allah ya saka muku da alkhairi mahalarta da kowace shekara suke zuwa dan mu karu da wannan karantarwa da malumman mu suke mana muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi ya rayar da gidajenku a wannan shekara ta 1438 daidai da 2017 wannan taro shine taro na 24 na gabatar da taron karawa juna ilimi tun shekarar da wannan kungiya ta fara 1414 daidai da 1994 Allah madaukakin sarki ya mana baiwan maluma waɗanda muke samun karantarwa wanda wannan tsarin tun daga aji aka fara shi har aka dawo ana yi a irin wannan babban ɗakin taro mun yi a ɗakunan tarurruka daban-daban wanda har muka zo muke gudanarwa a wannan babban ɗakin taro na wannan hamshakiyar makaranta ta Science Secondary School a nan headquarter a Jos kuma babu shakka abubuwan da muke samu na ƙaruwa da ci gaba wajen binciko ilimin muka da maluma suke mana a fage daban-daban a matakai daban-daban babu shakka muna ƙaruwa kuma muna godiya ga wannan ilimi da muke samu cikin ruwan sanyi Allah ya saka muku da alkhairi sa'annan kuma a irin wannan taro na ƙasa da zaran mun gabatar da shi to idan Allah ya kai mu bayan sallah kuma dukkan jihohi da ƙananan hukumomi da rassa na wannan kungiya sukan je wannan fage a waɗannan matakai a gudanar da irin wannan taro na ƙarawa juna sani don a ƙara ilmantar da al'ummanmu a dukkan waɗannan matakai kafin kuma shekara ta kewayo
shi ma muna ƙara godiya ga shugabannin malamai da gudanarwa da agaji na jihohi da suke daukan gabaran waɗannan abubuwa karkashin ofishin koordinatoci na ƙasa a na jihohi Allah ya saka musu da alkhairi sa'annan a wannan shekara ta 1438 taken wannan taro namu a bana shine dabbaka tarbiyyar musulunci da mutuntawa da raya al'umma wanda a turance shine Islamic orientation for sustainable human development wannan take da Allah madaukakin sarki ya kaddari muka sanyawa wannan taro a wannan shekara mun yi nasarar samun maluma har guda 6 waɗanda za su gudanar mana kuma su karantar da mu darussa daban-daban wanda ya shafi abubuwa na ci gaban addinin musulunci har ma da rayuwar da muke ciki dan mu tsira gobe kiyama Allah madaukakin sarki ya lankwanta musu alkhairi Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da zamu ji kuma ya sa mu tsira gobe kiyama mi wa juna barka barka a gidan aljanna firdausi da rahmarsa maluman da za su gabatar da waɗannan laccoci a bana sune fadilatu sheikh muhammad athani hajingir maza tsaye aka san ku kuma limamin banda tsoro shine zai gabatar mana da lacca mai taken fa'idodin noma da sana'o'in hannu a rayuwar dan adam wanda zai shugabanci zaman wannan takarda shine professor Sani Sa'id Gombe daga jami'ar Kashiri kuma dan agaji ne Allah ya saka da alkhairi izala akwai manya takarda ta biyu mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na 1 Sheikh Yusuf Muhammad Sambar Gacikun shine zai gabatar da takardarsa akan muhimmancin rukun amana a musulunci wanda zai wato shugabanci wannan takarda shine Sheikh Salihu Suleiman Ningi shugaban majalisar malamai ta jihar Bauchi takardar mu ta uku wanda zai gabatar da ita shine mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na 2 sa'i na ƙasa mufti na yan agaji Sheikh Sa'id Hassan Jingir uban matasa da kakansu gaba ɗaya taken takardar ita ce alƙalanci a musulunci za mu sha karatu wanda kuma zai shugabanci wannan takarda shine barista Aliyu Alhassan Sange sakataren majalisar malamai ta ƙasa kusan abin sai kotu takardar mu ta hudu wanda zai gabatar da ita shine Sheikh Abdulrahman Isa Jega shugaban majalisar malamai ta jihar Kebbi zai warware mana mas'aloli kun san akwai shige da fice na harkar aikin haji to in abu kaza ya faru ya za a warware in abu kaza ya faru ya za a warware a baje mana fiqihu Allah ya saka da alkhairi wanda kuma zai shugabanci wannan takarda shine Sheikh Abba Koki Kano shugaban hukumar Alhazai ta jihar Kano sai takardar mu ta biyar wanda zai gabatar da ita shine Ustaz Suraj Alhaji Sabu Kefi shugaban majalisar malamai ta jihar Nasarawa takardar da zai gabatar mana ita ce tarihin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu wanda zai shugabanci takardar shine shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos Ustaz Talhata Abubakar Hakimi kun san matasa sai matashi waɗannan takardu su ne in Allah ya yarda za mu saura ɗaya ta Hausawa ya mun aikin gafara malami na 6 shine Ustaz Usman Alhassan Dafci Deputy Director ne
wato a National Assembly a Abuja taken takaddar kuma ayyukan yan majalisun dokoki da haƙoƙin jama'a dake kansu saboda haka za a warware mana me aikin yan majalisar mu me namu ko ba haka ba majina su a jinamu yawa kuma wasu matakai kamata mu dauka to tunda su ma'aikatan ne a can har ya kai deputy director yazo ya warware mana ya mana fashin baki me shugabanta zaman to shi ma mun dauko shi daga can shine Dr. Abdullahi Shaibu dan wanka shine zai shugabanci zaman in wannan ya fada sai wannan ya dada warwarewa wato mana ya dada fayyace mana Allah madaukakin sarki ya ba su gagaruman nasara waɗannan takaddu sune abana in Allah ya yarda za mu saurara kuma mu ji wannan karatu Allah ya ba mu ikon aiki da shi kuma kafin tsaya ina farin cikin gabatarwa da dukkan mahalarta kamar yadda ofishin mu ya sami bukata ta ofishin shugaban majalisar malamai ta ƙasa to muna godiya da nuna wato farin ciki dangane da tsarin da muka gabatar a bara na zamar da waɗannan laccoci littafi to ina farin cikin gabatar muku da cewa akramakumullahu a wannan shekara waɗannan laccoci guda shida mun mai da su cikin littattafai guda biyu wato littafi na farko yana dauke da laccoci uku littafi na biyu yana dauke da laccoci uku kuma a cikin littafi sukutun za a ganshi kamar yadda muke tsarin bara in Allah ya yarda muna fata Allah subhanahu wataala ya taimake mu Allah madaukakin sarki ya ba mu gagarumin nasara yan uwan mu waɗanda suke kan hanya Allah ya kawo mana su lafiya waɗanda suka zo kuma Allah ya saka kowa da alkhairi idan mun kammala muka tashi komawa gidajen mu Allah ka maida kowa gidansa lafiya subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh national coordinator al hafiz amin yusuf nuhu Allah ya kyakkyawan sakayya kashiya mana bayani daki daki kan abun da ya tara mu muna fatan Allah ya kara mana nasarori to idan muka duba agenda ta biyar ita ce speech by the chairman of the occasion Sheikh Muhammad Nasir Abdul Muhyi national chairman administration jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna funded by Sheikh Ismail Idris Zakaria under the leadership of Sheikh Muhammad Thani Hayajinja ina mai farin cikin gayyatan wali na wannan gari na Jos kuma shugaban gudanarwa na wannan kungiya basaraki malaminmu Sheikh Muhammad Nasir Abdul Muhyi da ya matso wannan teburi na minbari don gabatar mana da jawabai masu albarka Allah ya lankwanta maka alkhairi ya baka nasara a cikin wannan al'amari wallahi tafaddal mashkura akramakum bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم يا جماعة المسلمين godiyata tabbata ga Allah madaukakin sarki tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan uwansa da sahabbansa da wanda suke bi shi kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama Allah ya sa mu na cikin su muna roƙon Allah ya jikan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi malaminmu Sheikh Ismail Idris da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi muna roƙa masa Allah ya jikan su
mayan da suka yi mana sarin daji a wannan kasa Sheikh Usman bin Fodi tare da dan uwansa Mal Abdullahi Gwandu da kuma wato dan su sakin Muslimi Bello da sauran wanda suka bayar da gudunmuwa na yada addinin musulunci nesa da kusa Allah ya saka musu da alkhairi ina mai farin ciki da karewa Allah tabaraka wa ta'ala godiya kasancewar nan akwai shugaban malamai ta kasa da mataimakin sa jagororin mu na wato jihohi daban-daban manyan lecturerin mu irin su Sheikh Dr. Abdulrahman Lawal da sauran ƴan uwa da suka zo nesa da kusa da ƴan jaridu ina muku fatan alkhairi ina kuma ƙara yin addu'a yadda aka fara wannan taro cikin nasara Allah ya sa gama cikin nasara jawabi na bai da yawa kwarai sai dai nayi kokari ne na rubuta saboda dalilai kaman haka wato bincike da na gudanar a littattafai da dictionary kaman guda 20 nayi bincike akan kalma guda biyu shine mai bambancin seminar da nadwa da kuma mai bambancin su da mu'tamar to nayi duba binciken gaba daya iya wanda na gani a encyclopedia da wanda na gani a mawsu'a da wanda na duba a cikin bayanai da aka yi na Wikipedia duka binciken da na gabatar sai na ga abin da yake nufi dai kurum kawai in ka duba English dictionary ko EN dictionary ko encyclopedia duka jawabin da suke shine ana nufin shi wannan taro da ake ce masa seminar wani aiki ne da ake yin sa na takaitattun mutane hazikai gwaraza masu bincike mai zurfi sune suke yi kuma bincike da duk aka yi a wurare daban-daban a in ka duba kamar encyclopedia abinda aka fara samu wanda ya fara introducing wannan kalma ta seminar shine wani professor ne da ake ce masa wato Adam Chelsea Kendall shine ya fara yin wannan bincike a Harvard College lokacin bata zama university ba a lokacin ana ce mata Harvard College a 1870 sannan kuma shine ya fara gudanar da seminar din kamar yadda bayani ya nuna masu Wikipedia sun nuna cewa tsarin bincike ne mai zurfi da tattaunawa da zakulu muhimman abubuwa tare da samun wato wani shehin malami da zai jagoranci abin wannan duka littattafai da na bincika da abin da suka bada bayani kenan a takaicen takaitawa na dunkule jawaban ne a iya wannan amma wanda yake so duba zai duba wannan zai gani sai nadwa nadwa a tsarin da muke bi na Wikipedia ya nuna cewa a musulunce da harshen larabci su abinda tura suka ce means a symbol and group which was named nadwa because of the group of braille and Islamic scholars abinda suka ambata a wannan wuri shine cewa su sun bincika cewa ma'anar taro ne na ƙara wa juna hazikai da gugagun malamai da suka san shiga da fitar harkar ilimi kuma da samun tattaunawa a fannoni daban-daban don fitar da sakamako mai kyau tarihin nadwa tarihin nadwa yana da tsayi in muka duba su wannan nasu na turawa ya tsaya ne kurum kawai a inda muka faɗa 1870 amma na alkur'ani da muka ruba an ce watati na finadikumul munkara wasu suna zuwa a wurin taron su suna yin shakkenci to wannan kamar yadda Imam Qurtubi ya faɗa a juz'i na 7
shafi na 314 mutum ya duba ibnu munzur ya fada a cikin lisanul arab yayi bayani akan ma'ana nadwatul qaum watu wa kanadwa watu idha jama'atuhum fin nadi ko kace na tara ko na hada ko na kira dukan su yana da ma'anan watu tarawa ko hadawa amma abinda aka fi sani wani cikin magabata ya ce shine ya kasance wurin taron kar ya zama wurin yin shakenci ko izgili da abin da ya kama da wannan don haka in mutun ya duba cikin mausu'a muyassara wanda Sheikh wato Shafiq Girbal ya rubuta ya nuna muhimmanci da bayani tarihin ta kama haka Usai shine wanda daga kakanni ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama Allah ya sa ya rayu a ƙasar Sham ya dade daga baya ya dawo shine a wannan lokaci yayi wannan gida na taro da Larabawa Qurayshawa suke yi don haka wannan yana da dogon tarihi kuma bayan rasuwansa Abdul Manaf yana cikin waɗanda suka kasance suna waɗanda ya ci gaba da rike wannan Darun Nadwa sannan kuma bayanai sun nuna cewa wato in an ce muhaddithukum ko fannadi wal muntada wan nada kullaha asma dukan su sunaye ne amma abin da suke fada duka ɗaya ne Malam Abubakar Jabir a cikin littafin sana tafsiri da ake ce masa wato tafsirul muyassar yace ina gargadi kware kan wurin taro mai muhimmanci dokar a maida shi wurin yin shakenci ko rudu ko kuma wato tafiya mara kyau wannan shine kadan daga cikin abin da malamai suka ambata game da nadwa wani daga cikin in mutun ya duba cikin encyclopedia na musulunci zai ga tarihin bayani da wani yayi wanda kuma yana da gayar muhimmanci shine na cewa muhimman malamai da suke taruwa don su yi wato bincike amma mu'tamar wanda ake ce masa taro na kimma abinda bayani ya nuna wato kimma da ake cewa an yi taro na koli taron koli ko kuma taro da ake ce masa mu'tamar an fara shi ne wajen 1787 lokacin da America take wargaje tana shirin za ta hade to su ne aka fara sai na biyu a dollar wato da aka yi na biyu shine wurin da aka samu an yi mu'tamar shine an yi shi ranar 13 zuwa 16 ga watan January wanda a lokacin Jamal Abdul Nasser yana shugaban kasa shine aka fara yi a wato kasar Larabawa wato a Masar sannan a wajen Asia kuma daliban Hindiya waɗanda suka je karatu sune suka fara a wajen 1917 shine lokacin suka fara mu'tamar wanda ake ce masa kimma sai tarihin samina a kungiya tarihin samina a kungiya ya faru ne wato tun wajen 1983 amma a lokacin wani reshe ne da ake ce masa bochiro a nan cikin Jos yake gabatarwa ana cewa taron muhadara ina tuna cikin waɗanda suka zo akwai Sheikh Lawal Abubakar Allah ya ji kansa Malam Muhammad Mustafa Idris Malam Awal Mubarak da duk waɗanda suka halarci wannan 1983 aka fara a wani reshe da ake ce masa bochiro kuma duka waɗannan ba a yin su sai an samu malam ya ba da izini sannan a kira ko kuma a gayyato malaman amma fara yin samina a wannan kungiya an fara ne ranar 3 ga watan safar a 1413 wanda ya daidai da 27 ga watan August 1992 ita ce ranar da aka kammala wato fara samina wanda lokacin shugaban malamai ne yanzu a Sheikh Muhammad Sani Hajin Girmal yana shi coordinator da mataimakinsa Sheikh Dr. Hassan Abubakar Diko har lokacin 1920
2000 wato 2000 sannan kuma malam lokacin da aka ba shugabancin Allah ya nada shi khalifar malam na farko to ya nada Dr. Hassan Abubakar Dikko ya jagoranci coordinatorci sannan kuma da Nasir Abdul Mahwi sannan kuma bayan shekarun da muka yi wajen shekara kusan 10 sannan kuma aka shekaru biyu aka nada malam Aminu Yusuf da shi da alƙali nam gasar karatun alqur'ani a da kuma yanzu national coordinator a mataimakin secretary malam Abdulmumini da kuma malam Umar Hassan Gusau to wannan ita ce ranar da aka fara yi kuma ga malaman da suka fara wanda ya fara takarda ta farko shine Sheikh Muhammad Sani Hajingir Sheikh Sa'id Hassan Jingir Dr. Hassan Abubakar Dikko Dr. Tukur Sani Jengebe Allah ya ji kan malam Aliyu Abubakar daga Port Harcourt wayannan suna ciki sannan Nasir Abdul Muhyi da kuma Abbas Hamid Abbas daga UK wannan mutane su biyu sun rasu Allah ya ji kansu to sannan kuma an fara ne a shiga aji aji kamar yadda national coordinator ya fada daga baya muna zuwa aji aji ne to daga baya sai aka ga abun ya kamata a sake tsari to shine muka fara zuwa University of Jos to lokacin a multipurpose to ganin yawa mu shiga mu fita sai zama lokacin fahimta bata gama kama su mutanen jami'an ba suka ga bai dai za su iya ba don haka daga nan sai muka koma muka ci gaba da yi akai a Bauchi akai a Tilde akai a Azinyako wanda Azinyako din nan shine 2000 in mun tuna a lokacin ne aka yi taro wanda gwamnatin Zamfara turo mataimakin sa na wancan lokaci da Latun Zamfara wato Aliyu Shinkafi ya zo yayin wakilce shi mudu'an da aka tattauna a cikin su sune tunda aka fara shine an yi bisani wa zaka ga bincike ne aka yi daban-daban akan tauhidi sallah azumi zakka an gabatar da takaddu akan tauhidi sau 25 sannan makaloli guda 120 daidai don haka in ka tara zaka ga daga ranar da aka fara semina zuwa yau mun yi gabatar da semina guda 175 bincike da muka gabatar dangane da wannan ya nuna duk wanda zai samu PhD wato wanda ake ce masa doctor to abinda ake bashi shine za a bashi semina guda 5 semina guda 5 din nan da ake bashi sune suke bashi dama ya kware ya kuma zama wanda shine ya zama cikakken doctor wanda ake ce masa PhD holder to in muka duba a wannan yanayi da wannan guri zamu fahimci cewa a cikin takaddu da muka gabatar guda 175 mun yi rijistar mutane 20,000 a tsawon wayannan shekaru lura da wannan yasa naga ya dace cibiyar ilimi da ilmantarwa ta wannan wato kungiya mai albarka kamar yadda malam yace ana iya ma tabbatarwa wanda yake aiki shine professor to waɗanda suke wannan aiki kowanne ya cancanci a bashi doctorate saboda me saboda aikin da kowa yi misali Sheikh Muhammad Sani Hajingir shugaban majalisar malamai ya gabatar da semina guda 25 to in ana bada doctor guda nawa za a bashi kenan paper 5 ake yin semina a bawa mutum to paper 5 shi yayi gudanar da sakaddun paper guda 25 to doctor nawa yanzu za a bashi doctor 5 kenan Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya bada akalla paper 23 to shi kuma doctor nawa za a bashi sannan in ka bi Dr. Hassan Abubakar Dikko ya gabatar da paper akalla 20 Sheikh Abdulrahman Isa Jega ya bayar akalla paper wajen 18 to in ku haka ne ni ina ganin kowa man aka ce masa doctor ya cancanta
domin bincike ne aka yi kuma aka gabatar mutane suka gamsu kuma suka yi aiki don haka mu kuma abin da muke faɗa kenan halattar taro kuwa irin wannan ba za mu manta ba wanda ya halarci wannan taro sau 20 akwai shi wato marigayi shugaba marafa wanda yake ya akalla sau 20 ya halarta shugaba espawa duk tunda aka fara samiyan nan har yau yanzu ma aka yana kan hanya ya zo sau 25 Alai Dogara Ishaka shugaban Plato ya bada tunda aka fara samiyan nan yake zuwa ya zo sau 25 saboda haka in muka bi maganar mu da cewa mal ilmu illa al amal bihi ashe kowa da yake wannan ya cancanta a bashi an koya mana tauhidi an koya mana sallah an koya mana aure an yi bayani akan saki an yi bayani akan tarihin sabai da sana'o'i da rayuwa duk gaba daya don haka abin lura anan wato mu sani ba wata jami'a da take bawa dan adam wai zan zai yi karatu a ce an dunkule kowane irin karatu an baka abinda kake so zakai specialization akai kawai kurum shi za a baka in ka gama sai ka sake wani doctorate din amma wannan dai ka gama to bisa wannan muke ƙara bayyana cewa jami'o'i su lura da irin yadda karantarwa da izala ta yi akalla mun yi rijistar mutum 20,000 a cikin wannan shekaru 25 muna ɗauka muna bayar da karantarwa gaskiya wannan an taimaki al'umma an taimaki ƙasa an taimaki wato addini Allah saka da alheri kuma abin da yasa muke yi semina take da jigo duk wanda ya duba annabawa masu daraja kowa da jigon abin da yazo da shi tauhidi ne zalla kamar annabi Nuhu alaihi salatu wassalam annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam tauhidi ne sannan kuma an yi bayani akan wato kawar da bautar taurari sannan da a koya mana mutum ya zauna da mata biyu ɗaya tana nan ɗaya tana Asiya ka san wannan babban aiki ne ba da annabi Ibrahim ba da yi wannan ɗaya matarsa tana nan ɗaya tana can haka zai je ya samu wannan ya dawo ka san ku aiki ya kai aiki to duka annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi sannan annabi Musa alaihi salatu wassalam in mutum ya duba jigon tauhidinsa jigo ne tauhidi sannan kuma yaƙi da azzalumai kamar yadda ake fama Allah ba mu nasara ya yi fama tun daga suratul baqara ba a tsaya ba sai da inda Allah ya ce wa fir'aun da dil autad ake fama an rangama tsakanin gaskiya da ƙarya yadda kuma Allah tumɓuke ƙarya sannan annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi bayani akan tauhidi sannan kuma ya ɗauki hanyar likitanci akan yadda za a yi annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma bayani ya yi akan ilimi domin da ilimi ne dukkan abubuwa suke samuwa kuma ake yin nasara don haka tauhidi sallah azumi zakka annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fara da iqra in an yi karatu ko me zai samu don haka alqur'ani in mutum ya duba duka tun daga farkon sa ƙarshe na da jigo misali in ka duba baqara labarin halin mutanen da suka hadu a madina in ka duba ali imran yadda ake hujjatayya da yin jidali da kafirai da mushrikai sannan in ka duba sotin nisa'i jigonta shine tsare haƙƙin masu rauni don haka hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama duk babi da aka yi haka zaka gani haka nan fiqhun musulunci game da jigon da aka yi na wannan samina wanda aka nama Islamic orientation for sustainable human development wato wayarwa da fadakarwa musulunci dangane da cigaban addinin musulunci da dorewarsa ina yin addu'a yadda aka zo lafiya Allah sa a gama lafiya wannan dan takaitaccen jawabi da nayi ina fatan Allah ya sanya masa albarka wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallallahu assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh muna godiya da wannan gabatarwa da shugaban gudanarwa na wannan kungiya Sheikh Muhammad Nasir Abdul Muhyi yayi na matsayin shi na shugaba na wannan taro a wannan rana wanda takaitaccen jawabai ya gabatar amma masu fa'ida wanda kuma gashi sun kunshi tarihi wanda in ba dogon bincike ba da kuma mutumin da Allah ya masa baiwa da kokwalwa na rike waɗannan abubuwa samun irin waɗannan abubuwa na tarihi gaskiya yana da wahala Allah ya saka da alkhairi Allah ya kara albarka
adede wannan lokaci muna zaune sai ga wani karin farin ciki na farin gani na iyayen mu sarakuna masu martaba kuma sanannu wanda duk irin wannan ayyuka na alkhairi mun saba tare da su muke yi sai ga mai martaba sarkin kanam tare da takwaransa mai martaba sarkin wasai sun iso wannan wuri ranka shi dade muna muku barka da isowa kuma muna ƙara muku addu'a na alkhairi Allah ya ƙara muku albarka a wannan jagoranci da ya baku yadda kuke kokari don ku ga wannan addini ya dagu Allah kuma ya ƙara daga darajar ku to daidai wannan lokaci akwai item da zamu shiga to har wa yau duka a karkashin wannan gabatarwa ga distinguished senator Babayo Garba Gamawa shi ma wanda tsohon mataimakin gwamna ne na jihar Bauchi kuma har wa yau former speaker wanda aikin alheri irin wannan baya wuce shi idan mun tuna baya kadan barama a wurin wannan taro na seminar da shi muka yi da muka zo musabaka ma da shi muka yi da muka je gare shi Bauchi ma da shi aka yi yanzu ma yau ana cikin yi kuma gashi alhamdulillah da shi ake yi distinguished senator muna maka maraba da zuwa kuma agendan da zamu shiga insha Allah ba da jimawa ba nan da mintuna biyu distinguished senator zamu gayyace ka bayan ka dan huta na minti biyu domin an zo daidai agendan ka amma abinda zai kara mana nutsuwa shine mintuna biyun zamu yi amfani da su wurin sauraron ayoyin alqur'ani daga Hafiz Abdurrahman Ahmad ka karanta mana wasu ayoyi na minti biyu da rabi minti biyu da rabi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضلل كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن أصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب الله أكبر ودنا الدوئي الله أمسى الله يمكى كيكيوان ساكيا كمار يدى غباتر منا تكين غباتر دا فروغرام مي مرتبة His Royal Highness الحاجي محمد معاذ محمد أمير of كنمية إسو
muna ƙara addu'a Allah ya kyakkyawan sakayya tare da takwaransa Dr. Muhammad Sambo Haruna Emia Obuwase kuma mataimakin shugaban sarakuna na wannan jiha ta Plato kuma shugaban jama'atu Nasrul Islam na wannan jiha wanda wannan bawan Allah akwai alkhairi tare da shi tare da shi mai martaba yadda na ambata duk abubuwan alkhairi da muke gabatarwa suna na gaba gaba Allah ya kyakkyawan sakayya to ba da jan lokaci ba ina farin cikin gayyatan guest speaker namu babban mai jawabi na wannan rana kuma a wannan matsaya sanannen mutumin nan kuma wanda ke bada hadin kai a wurin wannan ayyuka na daga addini distinguished senator kuma tsohon speaker na jihar Bauchi tsohon mataimakin gwamna shine sanannen nan Alhaji Baba Yogarba Gamawa ina farin cikin gayyatanka da sunan Allah Allah ya bada nasara ka samu kyakkyawan sheda wurin fadilatul Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a wannan matsayi da Allah ya baka Sheikh yayi taskiya yace ka cancanci wannan matsayi domin irin ka ake nema a wannan matsaya Allah ya baka nasara A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir Rahmanir Rahim Wassalatu wassalamu ala ashratil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Babanmu shugabanmu shugaban majalisar malama na kasa da kasa Sheikh Sani Yahaya Jingir bai martaba ko masu martaba sarkin Kanam da sarkin Wase manya-manyan alarmominmu da shehunan malamanmu da shugabanni na sassa daban-daban fannin agaji fannin makaranta fanni daban-daban na wannan kungiya shugabanni na jahohi na kananan hukumomi har izuwa matsayi na kasan kasa da sauran dalibai kuma yan wannan kungiya irina Ina mana sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh A na farko zan fara da yiwa Allah godiya da ya ba mu tsawon rai ya kuma ba mu uzuri domin halartar wannan guri mai albarka yanda muke zuwa shekara shekara domin ƙarin ilimi da kuma bita wa malamanmu da za su tafi tafsiri mataki daban-daban muna Allah godiya muna kuma yi wa shugabanni daga kan mataki na kololuwan saman sama har zuwa matsayi na kasan kasa saboda kokari da suke yi da jajircewa da haƙuri wajen ganin cewar karmar Allah ta ɗaukaka wannan kungiya ta ƙarfafa kuma yada addinin musulunci ya shiga lungu da saƙo domin jama'a su zamanto sun samu rayuwa mai kyau duniya da lahira to alhamdulillah an ba ni matsayi wanda ina godiya ƙwarai da gaske da aka ba ni wannan matsayi na ji daɗi kuma na ji tsoro saboda baban namu ya ɗora ni a matsayin da wato yana da wahala ka zo gaban shugabannin malamai da alarmomi ga manya-manyan sarakuna a ce kai ne babban bako mai jawabi amma ko ba komai guri ne na alheri da guri ne na aisha ba za mu je ba ba kuma za mu yadda a ce ga wani da zai wakilce mu a wannan guri ba amma tunda guri ne da muke alfahari da shi muke fata ranar gobe kiyama ubangiji Allah tashi mu a wannan tuta to ko ba komai ba zan rasa kalma ɗaya ko biyu da zan iya faɗa ta alheri ba insha Allah kuma kamar kullun magana ta zan ƙara jaddadawa ne da kuma jan hankali wa shugabanninmu da kuma mu da muke musu biyayya muke bin koyarwarsu da ɗabi'unsu
domin muga cewa mun samu ingantaccen rayuwa. Wannan aiki aiki ne mai wahala kwarai da gaske. Domin aiki ne na neman lahira. Yanzu da aiki ne na neman duniya irin namu ne ƴan siyasa. Duk da ita ma ana neman lahiran da ita. Amma wata kila da daga nan har gate sai ka samu guri a cike dam. To sai da ta yanda wannan kungiya kullum muke alfahari da ita. Ko mun taron jama'a zaka samu akwai nutsuwa. Ba hayaniya, ba haya gaga, ba rashin kunya, ba rashin mutunci. Saboda mi? Saboda tsari ne na tarbiyyatar da al'umma. Kan tafarkin gaskiya, kan tafarkin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. To dan ƙara kira akan abin da na kira wata rana anan. Addinin musulunci an ɗaukaka shi da yaƙe-yaƙe da takuba da sauran makamai na wancan lokaci. To Allah kuma ya kawo mu zamani. Zamanin da Allah ya kawo mu nan kuma zamani ne na siyasa. Abubuwa uku a zamani da muke ciki a yanzu su ne ƙashin bayan ciyar da kowace ƙasa ko ƙungiya ko al'umma gaba. Abubuwa uku nan akwai abin da Bature yake cewa economic power, wato ƙarfi na tattalin arziki. To ƙarfi na tattalin arziki ma a zamanin da muke ciki yanzu ya fi yawa a cikin gwamnati a layin siyasa. Amma al'ummarmu ƴan wannan ƙungiya suna da ɗari-ɗari a shiga harkokin siyasa. Ita ko harkar siyasar nan halacciyar hanya ce ta inganta rayuwa, ta shugabantar al'umma, ta kyautata ɗabi'u, ta ba da mulki mai inganci, da kuma ƙarfafa addinin kansa. To idan muka ce kullum za mu tsaya a je gari kaza a yi wa'azi, a je gari kaza a yi wa'azi, amma in siyasa ta zo malamai da ɗalibai ba za su shiga siyasa su samu madafin iko ba. To gonar da za a nome ta a hantsi sai ta kai mu ini ko sati ba a nome ta ba. Me ya kawo haka? Idan an yi sallah ko an yi lancin za a ce za a gina makaranta ko za a gina masallaci ko za a yi semina ko za a sayi kayan sauti ko za a sayi mi ko za a sayi mi. Idan kana da shago ne kana sai da omo, kana sai da sabulu, kana sai da man shafuwa, idan ka yi ƙoƙari sai ka ɗauki naira 1,500 ka jefa. Amma kansila anguwarku idan ya ga dama in mai zuciyar addini ne sai ya ɗauki 10,000 ya jefa. Wataƙila kafin a haife shi ko kafin ya yi wayo kana sai da sabulu, kana sai da omo a shagonka. Amma ya yi amfani da harkar zamani, Allah ya ba shi ƙarfi na tattalin arziki. Don haka akwai hikima a cikin shiga siyasa. Kuma kullum ina jin daɗi, ina alfahari da abin da malam yake faɗa. Kada muna jin tsoro. Idan ya zamanto za mu na tsorata mu ce wane ya fi mu kaza, ko wane yaron wane ne, to Ubangida baya ba da mulki sai Allah. Mulki kaya ne na Allah, kuma yana ba wa bayi a lokacin da ya ga dama. Kuma kar mu ji tsoron cewa wane ya fi mu kuɗi. Ni ban taɓa yin takara da wanda na fi shi kuɗi ba. Kuma Allah yana ba ni nasara. Domin ni? Domin na yi imani da cewa mulkin kayan Allah ne. Yana ba da shi a wanda yake so a kuma lokacin da ya ga dama. To me zai hana mu yi ƙoƙari mu ga cewa kowane mataki idan ya fito na zaɓe mutanenmu suna shiga. Idan muna so mu yi gyara dole ne a fara daga wani guri, dole a fara daga wani mataki.
kamar yanda shugaban kasa yanzu ya kawo da wani tsari change begin with me. Idan zaka canja dabi'un al'umma to ka fara canja dabi'ar ka ta ganka. Idan kana so mutane su zama to masu alƙawari ka zama kai mai riƙon alƙawarin ne. Idan kana so mutane su zama masu riƙon amana ya zama kai mai riƙon amana ne. Saboda haka ina kira da babbar murya malamanmu duk gunda aka je ɗaukaka kalmar Allah ayi kokari a cusa wannan aqida ta shiga matakai daban-daban domin mi idan ka samu economic power in ji Bature to za ka samu security power. Security power shine ƙarfi na tsaro. Aro yana hannun Allah amma akwai shugabanni masu ba da umarni a jami'an tsaron ku yi kaza ko in ana kaza a guri kar ku je ka guri kaza. Abubuwa da yawa sun faru kuma sun ishe mu ishara. Idan ana wani rikici idan wani babba bai tsawa a sama ba dan sanda yana nan ba zai ji ba soja yana nan ba zai ji ba amma in wani babba ya tsawa kafin ka ce in goye karbi in ji ba haushi sai ga an zo an kashe wannan wuta rikici ya lufa. To kaga anan an samu abin da Bature yake cewa security power ta ina ake samun sa ta madafin iko. A zamanin mu yanzu kuma madafin ikon yana hannun wa yana hannun yan siyasa. To me zai hana mu shiga siyasa? Kar mutum ya ce ai wani yana da kaza wani yana da kaza wani ba ni da kaza. Ka yadda da cewar yana da Allah kai ma kana da Allah. Kuma Allah ya faɗa wanda ya fi so shi ne wanda ya fi jin tsoronsa. To mu yi ƙoƙari mu kyautata ɗabi'unmu mu inganta zamantakewa tsakaninmu ya zama duk abin da za mu yi mu sa Allah a gaba mu sa kuma tsoronsa a zuciyarmu mu sa kishin ɗaukaka kuma addinin Allah ya zama shi ne babban burinmu. To sai muka cewar Allah ya sa mana taimako a cikin al'amura. Baya da wannan zan yi kira wa shugabanni da manya-manyan alarammomi da malamanmu masu wa'azi daban-daban a mataki daban-daban. An yi tsari a Najeriya musamman arewacin Najeriya an ce a kawo abin da ya shafi shari'a legal system a hana gidan karuwai a hana gidan shan giya a hana caca a hana manya-manyan bayyanannin laifuka. To amma idan muka duba waɗansu gwamnatocin sun yi ƙoƙari an soke gidajen giya an hana gidajen karuwai an hana gidajen caca da sauransu amma mutane suna ɓuya su aikata waɗansu munanan laifuka. To kaga anan ita gwamnati ta yi iyaka nata sauran aiki kuma na waye na malamai ne. Domin idan ka hana shan gidan giya ka hana gidan karuwai ka hana caca idan mutumin Bauchi misali ya zo filato ya sayi giya ya sa a jakarsa in ba caje ta aka yi ba sai ya je cikin tsaki ya sha. Amma idan ya wa'azantu wa'azi ya ratsa shi sai ya kule ɗaki sai ya ce to Allah fa yana ganina idan na sha giyan nan ba a Sheikh Sani Hajin Girba ne zai mun hukunci Allah ne da kansa kuma Sheikh Sani Hajin Girba ya nan amma Allah yana nan. To haka alin wa'azi ya ratsa mutum ko baya ganin kowa zai ji a zuciyarsa cewar Allahnsa yana kallonsa don haka mi zai ji tsoron yin wannan laifi. To ina fata Ubangiji Allah sa albarka a wannan ƙungiya. Ubangiji Allah ya ƙara mana haɗin kai. Ubangiji Allah ya ƙara wa shugabanninmu ƙarfin gwiwa da haƙuri na gudanarwa. Mu da muke musu biyayya Ubangiji Allah ya ɓoye laifukansu a gunmu. Domin wani lokaci in shaidanu suna so su raba kan mutane sai a yi ƙoƙari a ƙwaƙulo laifi da na gaskiya da na ƙarya.
ace ai malam wani shi yayi kaza malam wani shi yace kaza to muna fata ubangiji Allah ya boye laifin shugabannin mu a gunmu domin mi idan kana ganin laifin mutum zaka kare zuciyarka zata kare cewa ai shi ma na aikata kaza to amma Allah ya boye laifin mukan su kullun za mu gansu a wance ne kuma za mu koyarwa su kuma Allah sai ya tsira da mu da dar ubangiji muna fata ubangiji Allah yanda ya kawo kowa nan lafiya Allah mai da kowa lafiya abubuwan da muka fada daidai masu amfani ubangiji Allah ya amfanar da mu wanda muka yi kuskure ba da niyya ba muna roƙo ubangiji Allah ya fi mu kurakuran mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh jawabai kenan tare da wa'azi daga babban mai jawabi distinguished senator Babayo Garba Gamawa wannan bawan Allah yana da fasaha yana da hikima kuma ba wani abu bane shine an samu tarbiya na addini kuma ana sauraron wa'azi kuma ana kokari ana sawa aiki shi yasa duk sanda yazo jawabi sai kaje jawaban shi wa'azi ne yake yi wa al'umma baki da Allah ya saka da alkhairi abun da ke gaban mu shine jawabi daga bakon mu na musamman kuma baban mu mai martaba sarkin kanam Alhaji Muhammad Mu'azu Muhammad babban sarki na garin kanam wanda shine mun nake farin cikin gayyata a matsayin shi na uba domin ya zo ya gabatar mana da jawabai mai martaba ranka shi dade Allah ya baka nasara muna gayyatar ka da sunan Allah Allah ya maka gudunmawa ranka shi dade Allah ya saka da alkhairi muna godiya Allah ya saka da alkhairi ranka shi dade bismillah أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مقبام مجلس المعلمين الشيخ ساني يحيى جنجر مقبام مجلس المعلمين تجار بلاتو مين malamai alaran momi wayanda za su zaga duniya domin ayi tafsirin wata ramadana manyan wayanda suka samu daman halartar wannan taro na seminar ƴan uwana musulmi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh muna masu farin ciki da godiya ma Allah madaukakin sarki da ya bamu dama domin mu samu zuwa wannan bita da ake yi domin a samu sari da taswira guda zuwa wajen tafsiri da za a yi na watan Ramadana wanda yake fiskantar mu a kullum a matsayin mu shine mu kasance a cikin al'amura irin wannan da ake samun rabo masu yawa da ladan ayyuka masu yawa sako na a wannan lokaci shine ina roƙon malam da dukkan wayanda za su je tafsiri da mudubi wata al'amari da ta dame mu musamman damuwan ya kai domin duk al'umman da ba ta da magada to al'umman ta rushe duk gidan da ba magaji gidan ya rushe wannan magana da nake yi shine ya zama mana wajibi bitan da za a yi a nan ya kunshi al'amarin matasa musamman matasan mu saboda halin da muka sami kanmu ciki yanzu a wannan lokaci mun shiga cikin wani mummunan hali
na shaye shaye kuma za a je karantar da jama'a ne al'umma da suke bukatan tarbiya to Allah shi gafarta malam muna da wani babban aiki akan shaye shaye da matasan mu yanzu suke ciki abin ya kai matsayin da duk gidan fursunan da ka shiga mafi yawan wa'anda zaka samu ciki matasa ne wanda sun shaye shaye ne suka sa gaba wanda kuma ba iya kai su ma kotu domin a yi musu shari'a saboda laifin nasu laifi ne da ake iya categorizing nashi a juvenile ko kuma abin da ya shafi wanda gwamnati bata sa hankalinta akai ba ma sosai domin bance akwai justice akwai barrister Senge anan bance ko takila law reforms an samu wani law da yake iya prosecuting din shaye shayen da muke ciki a matasa waɗanda shekarun su ya gaza 18 ba to wannan tarbiya ne ya gurbata a wajen mu iyaye dalila kuwa shine a binciken da muke da kuma irin abubuwa da yake zuwa gaban mu a fadodin mu iyaye mata sun shiga shaye shaye iyaye mata banda ma ƴan mata matasa ƴaƴan mu iyayen matan sun shiga wani hali yanzu a gidajen mu wanda kuma ba mu damu mu sa hankali akai ba mu lura da me yake faruwa ba mun fita neman abin da za a ci to amma fa a gidan akwai wani harka da yanzu ya samu kai ya kunno kuma yana kamawa kaman wutan daji shine shaye shaye a tsakanin iyayen mu mata a cikin gidajen mu maganin da suke sha sun kai kaman kala 4 zuwa 5 kuma ana ganin shi kaman wai jinya suke yi makawunan su to barnan ya kai yaya zamu yi da mutumin da muke fatan yayi tarbiya sai ya kasance kuma shi yana cikin abin da ake nema a yi tarbiya kai nayi wannan ne saboda wannan kungiyar tana da kokarin yin tafsiri ma mata a kowane wuri da aka je yin tafsiri akwai lokaci musamman da ake warewa domin a karantar da iyayen mu mata wayannan kwayoyin da duka ake magana akai su tramol su tetracycline su benylin su leucodine su komi da ake sha wanda ake ganin kaman tari ne ko maganin gajiya ne duka wayannan ana abusing nashi ba abin dokan sa kuma yanzu ya kai akwai wani magani da ake bayarwa domin a sare saukan jini na mata yayin da suka haihu wasu sai jini ya fito ya faso musu da yawa ya ta sauka sunan shi menstrual miss yawa to shi suna abusing nashi suna amfani da shi fiye da abin da aka ce su hade dalila wasu da muka yi suke zuwa wurin mu don mu sasanta su suna magana ne akan cewon su suke neman kudin da za su biya kudin makaranta ma ƴaƴayensu wannan bakin cikin yana cikin abubuwan da in suka yi shaye shayen yake dauke musu wasu su suke yin cafane wasu su suke sayan sutura ma ƴaƴayensu mata da ƴaƴayensu mazajin komi an bar musu ne wasu kuma mazajen ba ruwan su ne da su gaba daya to in suka yi wannan shaye shayen wai sai su samu kwanciyar hankali wa iyazu billah aiki ya same mu shugaban malamai shi yasa na kawo wannan domin a semina da za a yi a taimake mu a cikin malaman da za a tura su su kasance suna cikin wa'inda za su yi magana a wannan al'amari da ya shafe mu shugaban wa'azin matasa ya zo waje na shekaran jiya Allah shi gafarta malam
yanayin al'amura da muka tattauna kenan a gidajen fursunonin mu gaba ɗaya wanda zaka same su in ka karanta mutum 30 kusan mutum 20 ƴaƴan mu ne na musulmi a cikin wannan gidajen yarin inda za a iya samun wannan lissafin yau ana iya ziyartar gidan yarin da yake Jos da wanda yake Fanshin da wanda yake Shandam da wanda yake Lantan za a samu wannan population na lissafi kuma rabi shaye-shaye kawai shikenan za a sha sai a yi tunanin ba kudin shan na gobe sai a afka gidan makwabci a afka gidan wani wanda yake da dan machine da ake kira roba roba a dauke ko kuma a sare a karbe ƴaƴayen mu ne to aikin ya zama mana abin tsoro da wannan muke roƙon Allah ya bada karfin gwiwa da jagoranci ma wannan shugabanci ya dafa mana ya ga dama yanda aka fara lafiya yanzu ana 24th annual national seminar talle tafiya yayi tafiya kuma ya kai kamar inda shi Malam Nasir ya fada wanda duk ya fara daga zuwa yau ya kai ya zama professor domin presentation na papers research work ne duk wanda ya research work 10 zuwa 20 ya cancanci ya zama associate professor Allah ya iyan mana Allah ya sa gama lafiya Allah ya sa mu ga azumin watan Ramadan lafiya mu kuma gama lafiya والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جوابي ما سؤال بركة دنسيوه دواء زي مكجي دقبابا ممي مرتبة سركن كنم الحاج محمد معاذ محمد الله يكيكي ونساكي ونباهم الله الله يباشر نتوى in kun tuna wazan da aka yi na kasa a garin Kanam haka yazo yayi irin waɗannan jawabai daki daki na nasihu kuma abinda ana gado sai mu ce ya gada ne wurin mahaifinsa marigayi Allah ya gafarta mishi da rahama shi ma haka yake ba wa sunna goyen baya har ya koma ga Allah gashi kamar yadda na faɗa in ana gado shi ma kuma ya gada ya dora Allah ya kara albarka a wannan gida na sarauta naka Allah ya kara maka kariya yadda kake bawa addini goyen baya kai ma Allah ya kara maka daraja da daukaka Jama'a Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar It is my pleasure to invite our leader and our grandfather the leader of Jama'atu Izalatul Bid'ah wa Iqamatus Sunnah chairman ulama'u council fadilatu Sheikh Muhammad Thani Hayajinge Ina farin cikin gayyata da sunan Allah babanmu jagoran wannan tafiya na wannan kungiya mai albarka da yazo wannan wuri da sunan Allah domin ya karkare mana wannan zama da fatan malam Allah ya baka nasara Allah ya maka gudunmawa Allah ya lankwanta maka alkhairi a wannan jawabi da zaka gabata akramakumullah الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم يا جماعة المسلمين ما لرتاوانا تارومي غاير مهمانشي دا الهيري دا البركة كمريد دا كوكجي na bude da yawa Allah mai girma da daukaka yabo da godiya ya dora mu akan shiriya bisa ga littafin da ya aiko cikamakin annabawa shugaban manzanni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi dan shiriya da duniya duka wato alquranul karim ciki wato Allah ya nuna mana gaya da muhimmanci da albarka waɗanda
suka samu asali daga godewa Allah. Ubangiji ya bada sanarwa yace wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka bada sanarwa lokacin da ubangijinku ya kuta likai ya bada sanarwa mai dauke da bayanin la in shakartum wallahi idan kuka gode wa ni'imar da na baku la azidannakum wallahi zan kara muku. Gode wa Allah mu ji aramu Allah mun gode, budu bakin mu mu yi yabo mu yi shukura mu godiya ga Allah mu ce alhamdulillahi rabbil alamin awwalan wa akhira. Sa'ilin nan gaban da Allah ya bamu ji gani mu taba abu ko ya taba mu, mu bambance mai laushi ne ko mai kaushi ne, mu hahada wayannan abubuwan mu zuba su cikin tunani ya ba mu tunanin sai mu samu fahimta mai kyau. To ba inda za a je a samu lafiya ko zaman lafiya sai a wajen Allah. Allah bai bar mu a zuba ɗakin duniya haka wawai ba shiriya ba. Ya saukar mana da Alkur'ani mai girma, ya aiko mai karantar da shi manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan manzo mai girman daraja, shi da alayansa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashi alƙiyama. Allah ya sa da mu a cikin su. To duniyar gaba ɗayanta gidan aiki ne. Wani aiki? Kyakkyawan aiki. Lahira ita kuma gaba ɗayanta gurin karɓan sakamakon aiki mai kyau ne da muka yi a duniya. Waɗanda tsautsayi ya faɗa musu suka ƙi yin aiki mai kyau lokacin zaman duniya, suka ƙi bin shiriyar Ubangiji, su ma dai a ranar lahira za su karɓi nasu sakamakon. Sai dai kowa ya da kyau a duniya zai ga da kyau a lahira. Allah ka ba mu ikon yin abu mai kyau, ka sa mu ga da kyau a lahira, ka mana baiwa da shiga aljanna Firdaus da rahamarka. Wanda ya jagwalgwala rayuwarsa ya bi son zuciya ya zama banza zama ba ilimi, in ka ji ana cewa na ya yi kaza to da ilimi a ciki. In mutum ya ƙi ilimi ya bi son ransa to ya gama jagwalgwalo, amma azantar za ta ɗoru a kansa tun daga duniyar har lahira. Allah ka ba mu kariya da tsaro. Ubangiji ya ce a cikin hadisul qudusi inna ma hiya a'malukum, ya kacin duniya dai ayyukanku ake aunawa, ba wani ya girmuwa ne ko wani ya fi wani makami ko wani ya fi wani ilimi ko wani ya fi wani tsufa ko wani ya fi wani kauri ko kaza, a'a inna ma hiya a'malukum, ya ka duniya gaba ɗaya ayyukanku ake aunawa. Kuma ba inda mutum zai gude je yayi aikin Allah bai sani ba. Uhusiha lakum, ina kiyaye aikin dan amfaninku. Shi yasa wanda ya da kyau ya ga da kyau. Thumma uwafikum iyaha, kuma komai muka tabuka indai muna da ingantacciyar aqida la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallama, aikin mu bashi da kadan, mu tabuka kadan Allah ya ninnin kalada. Thumma uwafikum iyaha, da abin da aka yi a duniyan nan akwai mutuwa, akwai tashi, akwai hisabi, akwai gidan ajiye mana gartan bayi aljanna, Allah ka ba mu da rahamarka. Akwai gidan damfara miyagun bayi wuta, Allah ya tsare mu.
faman wajada khairan in an zo hisabi ranar tashi alkiyama wanda yaga ya samu alheri littafi a hannun dama zuwa aljanna Allah ka ba mu aljanna firdaus da rahamarka to dabara dabara ba tawa mutum ba Allah ne ya ba mu falyahmadillah ya hamdala awwalan wa akhira ya yabo ga ubangiji wanda kuma shi ya kiyin daidai din yace shi bari ya ci ya cinye a duniya to ya cuci kansa da kansa in ya samu mugun sakamako a duniyar da lahira fala yalumanna kar ya kuskura ya zargi kowa illa nafsahu sai kansa to daga cikin abu mai yiwa dan adam gargadi da wa'azi akwai dadewa a duniya akwai alama wace alama furfura to ka gane nan a gurin wayansu yara yaran da yan samari din na girme musu kuma na dade ina shigowa Jos babban birnin mu na jingir dan na fi shekara 60 ina zuwa ka san kana da ta cewa a Jos to ya ahalin sunna yan izalatul bidaya wa iqamatus sunna wato da ka samu sakacin karatu akwai layin nan da kuka sani duk wa'azin da za a je za a ce a tare a layin zana duk wanda zai zo daga waje ko gida za a ce ka je layin zana za ka samu kwamitin baƙi masu saukar da baƙin Allah da suka zo wa'azi ko musabaka ko taron tattauna harkar musulunci ci gabansa sai a ce ka sauka a layin zana nan za ka samu inda za a ɗauke ka a kai ka to kun ga layin zana nan wallahi wa'azi ne da karantar da alkur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da bayanai na sanin addini a littattafan fiqihu shi ya canza layin ya zama layin Allah da annabi da anan yan Dawudu suke baje kolinsu jasawa an taba haka a Kano a fage ita ma na yi shekaru kamar haka ina zuwa akwai layi da hatsarin nan na wutar jahannama akwai jahannama road a fage a Kano haka ne to a da yanzu ba wanda zai yadda ya zama sunan layinsu jahannama road don an karantar da alkur'ani an karantar da hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam an karantar da fiqihun musulunci da idan ka ga rigima da ake yi da matan aure kansu yadda mijinsu ya tsaye da gemu wai za a ce ya tsufa da ba a tsayar da gemu har aka samu gemu dan shagamu wanda lokacin da gemun ya fito an aske sai da ya ji baya iya miƙewa ya tashi ya yi laushi ya ga kai lahirar nan fa gaskiya ce ko jikinsa ma yana ce hankali fa to sai ya zo nemo wanza mai dan birni irin nada sai ce a yi masa shi kamar tsayawar jinjirin wata kuma gaba ɗaya babu sauran wani baƙin gashi a gemun mu da muka yi fataucin goro to goro ɗan ikare ja ne ɗan shagamu fari ne sai Hausa suna kiran gemun wayansu goro ɗan shagamu da mai fari ne sal ko ya ga dama ko bai ga dama ba وجاءكم النذير مي غرغدي يازو muku shine furfura na san lokacin da ba a yawan wa'azi ana cikin duhu
amma ana wani mugun aikin sai a ɗebi samari da karuwai ka san karuwa ita duk shekarunta sunanta ƴan mata da tsabar san duniya to zama suke yi a zauna ga ƙugun namiji ga mace ai takarta sai a ɗebi mutane daga Jos zuwa Kano ko Zaria an tafi karta ko an tafi kwallo ko an tafi dambe ko an tafi kokawa ko an tafi shadi wannan magana shekaru koda kaman 40 da suka wuce an yi hakan ko bai ba iyali na ta farko mahaifiyar mahaifiyata Hajiya Khadija Allah ya jikanta Allah ya rahamshe ta ita ta ba mahaifina umarni tace saniya tafi ya nemi salamatu Allahu akbar suna can a ganar daji mahaifi ya karbi umarni mahaifi ya ta karbi umarni balle ni Allahu akbar yanzu ta kawo Slebiyar ya ce ka je ka yi zance da ita kyakkyawan iri ne idan na je na yi zance zan dauko kudin da aka bani na zance dama daga gida aka bani yan bata kuma da yake duka Allah ya mana tsawon rai har yau din nan ta bar ruwa ka in taho Allahu akbar saka kaga ban sake ta ba bata zazzare min ido ta raina ni ba jikinta baya bata ta yi min kiran mafarauta bata iya kiran sunana garas saboda tarbiya aure take yi ni ma aurenta nake yi aure daban bata daban haka ne jama'a ko ba haka ba to na je wannan sai na tara ana wasan shadi a ganan daji malam makiyaya Fulani samari da ƴan mata sai a yi sati biyu ana wasan sallah matan na riƙe kafadar juna ana kiɗa ana kotso ana rawa lokacin idan aka yanka saniya aka zo aka ce a makiyayi ne daga riga sai a ce a ka kuci mushe ne an yi da haka amma faɗa da wuya yanzu sai na sake nanata ya jama'ar musulmi banda tsoro za a faɗi gaskiya faɗe ta kawai lokacin nan sai mutum ya biyo budurwa a guje sai su fita cikin wani masallaci a guje su wuce ba dama ka kira wannan abin tarbiya Fulani Hausawa kuwa ranar dambe idan mutum ya zo suna raba rana sai ka ji wayansu na ce wannan shi zai naushe wancan ya ce yaya ya ce sai da ya kwana uku hannunsa a cikin kabari da laya a riƙe don ya samu ya yi maduka ɗaya ya kashe shi gaya min islam a wannan hausawan ba su yi ba ko mutum ya shigo tsakiyar kasuwa da wuka da basilla da allura ana makirari ana ce yanka jikinka arne kuma da zai fito daga masallaci yana tsi-tsi-tsi ana kiransa kufe gere bahaushe musulmi ko musul-musul an yi wannan ko ba a yi ba shi ma ba za ku faɗa ba irin na ɗazun ko taka